Jama'a assalamu alaikum maza da mata, muna gaisuwa cikin sunan Almasihu. Wannan wata babban gayyata ne da muke niyan bayarwa a fadake, wato wanda ake kira cewa grand final, wato kuma rukuni ne ta wata mata kwallo ta ƙarshe wadda za a yi raye-raye, a yi wake-wake kuma da rawe-rawe, amma fa na girmama sunan Almasihu. Za a yi wannan hidiman ne tana zuwa ran 1-2 ga watan 10/2022 kamar yadda take a kalanda. Sa'annan kuma karfe za a yi shi ne karfe 3 na kowane lokaci. Rana kuma da na faɗa muku hakan take. Sa'annan guri kuma za a yi shi ne a Winning Faith Church wanda yana bayan Good Shepherd. Makaranta ce wanda tana nan Good Shepherd International School a nan cikin Taraba. To ina gayyatar maza da mata, ƴan yare-yare, duka kowa ya zo. Akwai kuma ci da sha da za a yi, tuwon girma ne Alhaji, ba za a rasa nama ba a cikin miyan. Sa'annan muna tare ne da manyan baki, wato in ka ji mun yi waka da ta fita ka ji kiɗa ta kiɗa Alhaji, to daga nan muka dafa ta. Muna tare da shi Creative COBJAY mai soso, muna tare kuma da shi CREATIVESOLO matsiyatsin alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ni ɗan mama daga jihar Gombe arewacin Najeriya, gida na horo ba gayya ba, na ce ku ci gaba da shiri. Amma fa batta yiwuwa sai da kuɗi, duk yanda za a yi a taimaka saboda bisharan ta ci gaba, muna neman goyon bayanku. Allah ya ƙara muku albarka, Allah kuma ya tsare kowa. To muna fa godiya, aikin Allah ya ƙara ci gaba. Na gode. Amin.